To a yanzu dai muna so ki faɗa wa masu sauraro sunanki. To da farko dai sunana Amina Aliyu Idris wadda aka fi sani da Minat Fassara a yana. Kuma ni an haife ni a kofar Nasara bayan gidan sarki. Daga baya kuma kafin rasuwar mahaifina mun dan je ƙauye to a can Allah ya ajalinsa. Sai daga baya kuma na koma wajen kakata ta bangaren baba Kaduna na zauna, sannan kuma na dawo nan wajen mahaifiyata Kano da zama. Muna na karamar hukumar Dala kofar Ruwabi. Tom, shin na ganki a cikin wannan sana'ar industry, shin wani bangare kika dauka a ciki? Shin kina yin amshin waka ne ko kuma kina dora murya ne na irin finafinan fassarori haka da ake saki haka a gari, ko kuma kawai ke ne marubuciya ce? Shin zan so ki ga mun a wani karkashin kamfanin ki, kuma muryar da ke dorawa, sannan kuma wani fim kika taɓa dora murya? To gaskiya ni bana harkar waka, amma da dalilin harkar fassarar da nake yi ya sa an saka ni a cikin waka ba tare da na sani ba. So akwai wanda za su ce suna son sun ji daɗin muryata na ɗan yi musu amshin waka, to ina yi. Kamar Madi Grammar Mix ɗin nan yana kira na in za a yi waka ya ce a zo in yi, idan mutum yana da bukata in suka zo sai su ce suna son mai yin muryar nan ta fassarar Hausa ta yi musu. To kuma ni dama na fi karfi a bangaren fassarar Hausa na Indiya da ake yi, amma ban da wani karfi a bangaren waka. Kamar wani fim da wani fim kika fassara? To fina-finai dai da yawa, amma dai gaskiya ba zan iya tuna. Wani fina-finai ne suka zama kamar popular ka a gari suka suna? To akwai irin su da fari Karagar Izza wanda shi singles ne, sannan sai shi ya biyo bayansa, sai su miskila su sirri na su ciwon ya mata su jaruma dai gashi nan dai da dama. A takaice wani sako zaki mika ga masoyanki? Sakona ga masoya ina yi musu fatan alkhairi, muna son su kamar yadda su ma suke son mu, da waɗanda suke kiran mu, da masu turo mana da sako, waɗanda za su kira ba mu samu daman ɗauka ba, da waɗanda za su turo sako ba a samu damar replying ba. To gaskiya muna yi musu fatan alkhairi, kuma ba wai wulakanci bane ba, a'a muna gani, sai dai yanayin aiki ne zai sa ban ma samun daman ɗauka, muna daga kiran su ko kuma muna yi musu replying haka. To amma dai muna kaunar su kamar yadda suke son mu. Akwai wanda ya ce shi in yana kallon fim din Indiya ne ba don koyi ba, saboda yana sauraron mu da ke ta ne mai daɗi. Wani sako shi kuma zaki mika gare shi? Allah shi ne mafi sanin da dai sako na a gare shi, sai dai in ce masa na gode da soyayyen da yake min, ni ma ina son shi kamar yadda yake jin daɗin muryata, ni ma haka, ka san komai ubangiji ne yake haɗawa. To ina masa fatan alkhairi. To sako na ƙarshe me zaki mika ga masoyanki? Masoyana ina yi musu fatan alkhairi, sannan ina godiya a gare su maras misali, maras adadi, kamar yadda suke so na, nima ina son su, ina kuma tare da su a koda yaushe. To masu sauraron mu duka anan zamu karkare wannan shiri a madadin dan uwa abokin aiki naku Yusuf Jamil, wanda muka tattauna da shararriyar mai dora muryar fassara a kamfanin Alhusain Records, Minat, wata ake kiranta da Minat a yana ne kowa ne. To